Ni ne ke ta kallo na. Tabci sauri mun da. Kai ba ka shan mai zafi ne shetan. A'a ba ni. Na bada Allah. Ba ni aka. Ni da tun ɗazu biyar da nake jira ba. Amma kai mugu ne. Kanan bari ya ji ko? Ya ji. Hawa. Ba ni gada. Ai sarari tun jiya neman ka nake yi. Allah mutumi na. Ta samu kenan. Ta samu. Ka san ni da samo labari tsakanin da kai ba boye boye. Yawwa. Wani abun al'ajabi da ban taba ganin shi ba nan yankin mu na arewa ya faru. Daga Lagos na haɗo kayana zan dawo gida. A tashan Ile Ife na yawwa na hau mota da jakana za mu yi arewa. Kana gida da muka ɗebo tafiyan nan tiliyan muka shigo arewa wajejen kwara illorin nan muka yi Abuja muka samu muka gangaro muka zo tashan Mas. Ba abun da ya ban mamaki ka san direban nan aka ga direba yayi lokawai. Muna da direba yayi rigigi Iya cikin mota. Can ji ba kaɗan da aka je aka taba shi aka samu direban nan ya mutu. Ya mutu. Aka rasa ya za a yi sai aka ɗauke shi aka kai shi asibiti. Likita da ya gwada ya yi taɓe-taɓen su irin wani abu da ya taɓa sai da sakamakon rahoto ya fito sai ya nuna fa cewa fa shi wannan gawan awa 24 suka wuce ya mutu. Ana tukin Ai ba ko ya mutu. Ya mutu. Ina tafki. Wallahi tallahi ikon Allah. Ikon Allah da ya gani ba ya kare ba. Ai wannan abun da ka fara din a cikin ikon Allah. Ikon Allah da yawa yake. In yace kun fa kunu kasance sai ya kasance. A to ka gani? Ai in ga ma na gona ta can bypass. Ai wancan shekaran muna girbi. Ina baka labari. Ai da ita take yin da ba. Muna girbi kawai sai na ji kawo a bakin titi. Ashe mota ce ta faɗi. Mota ce ma kare da koyi. Ta faɗi. Koyi ta ɗebo ina ga daga jas. Ta ɗebo koyi. Trailer ma kare da koyi. Ta faɗi. To ni ina cikin gona. Sai na ce kai bari da ga me yake faruwa a wannan. Ka da kokarin wannan. Ai ina zuwa ina jama'a daga jama'a ana ta me yake faruwa daga mota ta faɗi. Ai sai aka ce ga tsoho an take shi ga gangan jiki kuma an nemi kai ba a gani ba. Na ce yanzu akan wannan ko ake damuwa? Na ce wannan akan shi ne. Na ce ku kwanta da hankalinku in dai wannan ne da a samu kai. Ai ina zuwa jikin gawa ina mata cakulkul. Sai ga kai a can gindin dutse tana ina gaya maka. gawan? Subhanallah. Dawar. Kuma ba ma wannan shine babban abun mawakin ba. Ka san motar nan makar take da koyi amma ta faɗi. Koyi ko ɗaya ba wanda ya fashe. Wani irin koyi ne? Koyi ka zan mana. Amma kai Allah tsiro mai ƙarya. Ban ga da Allah Kashi Ai ba zai ce amin ba. ƙarya ta fi ƙarya ne. In mutum ya ci gaba da zama a nan wurin zai iya kama da wata saboda ƙarya ta yi yawa ni gwara mai ni gaba. Kuma katon banza ba banza Allah yake baki bai. Ƙaryan nan ha yanzu sai mutum ya kone. An jima. Ka ga yanzu ka fara kora min kwaso ba ko? Dama kai haka halin ka yake. Yanzu kai tafki. Ina jin ka. Kai Kai ba da Allah. ne. In ba kare na mu wai ba. Dan banka. Kadeli. Kai mata kasa. Ƙarya ya fi ƙarya. Ƙarya ya fi ƙarya. Wai ubanka a zo da Najeriya. Eh? A zo da Najeriya wai ubanka. In ban ci da kwakwalan shayin nan ba Allah dina. A'a. Ubanka. Ya. Makaracin banza makaracin zaka Ba zan yi rikici da kai ba zaman lafiya bai zama tsanci a wurin sana ka zo ne. Wuce iya ka tafi buka. Kana ka tafi ce baka. Kai da godiya ta yi ka. Gare ni yayi. Kaje. Banza makaracin ka. Aje Gawa ka ce gawa ta yi. Ƙarya ya fi ƙarya. Ƙarya ya fi ƙarya. Yau kuma yi wasa ne. Ai ka samu dare da kai. Kai ma? Irin ƙaryen da kai. Ai Wato ƙaryan ka samu oban. Ka samu oban. Na gaba ta zo haka da baya. Ba ni na fasa sayarwa ba. Ba ni shayin bishi. Kai aje shi. Aje shi. Ba maza Allah kada hagun dundum kamar dankali. Kai ka da ba da wuri. Taba ni. Kada ni ba. Iya ka shi karabon ne kallo na. Wuce ka tafi. Na fasa kasuwan mayo tattarewa zan yi. Banza zan ci.